alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Akwai wata yar dan tsokaci da nake so na yi akan wata muhawara ko kuma in ce kuce da yake ta faruwa tun kwanakin baya, kusan kwana uku da ya wuce akan social media dangane da batun da Sheikh Malam Bashir, limamin masallacin Juma'a na Al-Furqan, yayi akan cewa duk wani dan fim da ya ambata cewa ya ce wa wata mata da suke yin wasan kwaikwayo da ita cewa na sake ki, watakan ita wannan ba ita ce ta saku ba, matar shi, asalin matar shi in yana da mata ta gida ita ce ta saku. Har yanzu mutane da yawa, duk da malam ya fito ya yi bayani, mutane da yawa suna nan sun yi wa wannan magana a sabanin fahimta. So alal hakika ko da a ce malam ya yi kuskure ko kuma abin da ya faɗa ana ganin cewa ba daidai bane ba, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa laysa bi qalbihi wa hadha da'aful iman. Idan wani ku ya ga wani abu na sabani ko kuma wani abu na kuskure, zai iya canja shi da hannun shi ko da bakin shi ko kuma da zuciyarsa misali. So abinda 'yan fim ɗin Hausa suke yi da yawa za a cewa sana'a ce sannan kuma faɗakarwa ce at the same time. So idan mutum ya aikata wani abu wani furuci, ana yi mai uzuri ne kuma ana mai hukunci ne da abin da yake nufi al haƙiƙa. Misali an ce innamal a'malu binniyati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw sarrihuhunna bi ihsan. So sarrihuhunna, abinda Allah yake nufi hunna wa atkan su asalin matanka na gaskiya, ba wai an ce matanka wanda kuke wasan kwaikwayo ba. Saboda haka ba ana nufin cewa matarka ta fim in ka ce na sake ki, ko da a ce sunanta ɗaya da matarka ta gida, misali sunan matarka Jamila, sunan matarka ta gida ma Jamila misali, sai ka ce Jamila na sake ki, to ba matarka ta gida ce gaskiya ta sako ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya dakatar da mu, alhamdulillah rabbil alamin.